Jama'a fakejin masifa ne. X ina na hango. Gashi can yayi parking a gabana. Ina jiran shi yi gaba. To labari da dumi-dumi a halin yanzu shine harkoki na packaging ya fara zama ruwan dare a arewacin Najeriya. Idan muka ce dai packaging muna nufin rayuwar ƙarya. A halin yanzu dai bidiyon wata budurwa shine ya karaɗe shafukan sada zumunta inda aka ga ta zauna a cikin mota tana ta haɗa gumi. Ita bata kunna motar ta kunna AC ba saboda kar manta ya ƙare, amma wai saboda kar saurayinta ya gane cewa motar ta babu AC ko kuma bata so ma ya ganta, shi yasa ta zauna a cikin motar ta ƙi fita. Kana budurwar ta ƙara da cewa saurayinta dai tsohon saurayinta ne ba wai sabo ba, saboda dai kar ya rena ta, wato irin aji down ɗin nan, ba za ta yadda ta fita daga cikin motar ba. Sannan kuma ta ɗaga glass babu iska, wato irin saurayin ya tabbatar da cewa AC take sha, alhali kuma ba AC take sha ba, gumi take sha. Kuma bata kunna motar ba saboda kar manta ya ƙare. Sannan kuma again tana jiran wata ƙawarta ne ta fito daga restaurant. To masu sauraro ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idan ku, kana daga nan sai mu je mu leƙa comment section. Jama'a fakejin masifa ne. X ina na hango. Gashi can yayi parking a gabana. Ina jiran shi yi gaba. Kuma ya gani ce ya san sanda na shiga motar. Kuma ina jiran kawata. Ba ni da kuɗin mai. Babu mai a motar, idan na kunna AC ina jira. Mai zai ƙare. Gashi kuma idan na sassauke gilashi zai ci yarinyar nan babu yarinya bace, saboda shi gashi can da wata budurwa a cikin moto ya kunne musu AC suna shan AC. Ni kuma ina raina ta zufa kamar zan mutu. Dala, look at this. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan shegiya, saboda ban son hasko bayan moton shi saboda maybe za ku iya ganewa. Dan banza kun gani nan gaban bakin titi ina yi parking ina jira ta fito, ita ma yar bantan uba yarinyar nan bata fito ba. Ni kuma nan ina nan zan mutu da To bari mu je mu leƙa comment section mu ga me da me mutane suka tattauna. Inda Moki ta ce halan yar Kaduna ce, to yan Kaduna fa an shirye ku da rayuwar ƙarya kenan. Sai daga nan kuma Imam Hamza ya ce can kuke ku ƙarata maƙaryatan banza. To sai daga nan kuma Sa MK ya ce ki kira ƙawarki a waya ta yi sauri, babbar magana. Sai daga nan kuma Obladen ya ce Allah ya kama ta, daman ita ta yaudare shi, kina cikin gosulo mai zai ƙare. Sai daga nan kuma Sa'aboski ya ce sai ki kashe kanki tunda baki da hankali. Kana daga nan kuma sai Sa Hamisu ya ce amma dai wannan yar Kaduna ce ko, ku faɗa min. Sai daga nan kuma Floweri Gold ta ce lol, where are my girlies? O where are my girlies ne ko mene? Ku zo mu yi gulma. Sai daga nan kuma Ash Bella ta ce is the yar bantan uba for me. Sai daga nan kuma Manal Empire ta ce ai kin gama tona kanki asiri, ai he will see this, kwarai kuwa. To wannan su ne kaɗan daga cikin comment section ɗin, kuma kwarai saurayin zai gani saboda gashi mu ma mun gani da bamu santa ba balle shi. To wannan dai shine halin da ake fama da shi a Najeriya, duk da halin economy, amma har yanzu suna rayuwar packaging, rayuwar ƙarya. To ubangiji Allah ya sa dai wannan tsohon saurayin ya ga wannan bidiyo, ko babu komai san cewa akwai capacity. To masu sauraro kar kuma ta ku danna mini following, liking, comment da share domin samun irin waɗannan update ɗin akai-akai. Na gode.